kai kusa Allah ne mata albarka. tsakanin Allah ba ƙarya ba ta jaksa ga ka ina gina gani fi sabi da domin Allah ba da yi ba kware kuwa do ni wasu sabba da nake shigo haka sai kan damo kuma kai ga ka tuna da genka ma na ta to da gina ma guda da ba ai za ka shago kai bara da ustaz da ma dan comedy sha ina ruwan rambuzu sanyi ne mai yawa ustaz da ma dan comedy ne kai gaskiya ai da kaga ustaz ka san kenken ne mai wayo ne wani furan nan ma ina yake kaita ciki ani ba kasa in ka gama kawai ka wanke kwarai gyara nan kuma ya san kankarar mai shari'a ta kari debo da kima wallahi ko wannan juji ai ba tashi wace aka sako na kara tashi ba akwai tashi a aje ba ita na sa hada siga bari ya zo ya ta tsine